Zamu mace daga duniya kowa sai ya tafi lahira. Zamu mace daga duniya kowa sai ya tafi lahira. Na riƙe Allah Ubangiji shine ya turo da anbiya. Sunanka nassa mai duniya, kai ne kake ba mu lafiya. Kai ne ka ƙago mutum da aljan sannan kayo har hawainiya. يا ربي أنت واحد لا إله غيرك ربي يا ربي أنت واحد لا إله غيرك ربي صل وسلم على النبي وآله ربي واحد صل عليه وصحبه منهم أبو بكر وزيد صل عليه وآله وصحبه يا السمد والصالحون والشهداء ثم أولو العلم ربي ربي اغفره ثم رحمه أبي تبارك ربي زنيو نسيها قرين هركو كبودا كنيكو سيسايا نالورا أمن تلاهرا برمشيني الدنيا mutara mata gida da ‘ya'ya sannan mutara da dukiya ba ma tunanin zamu mace hutu muke fa a duniya mu yi tunanin zamu mutu don hutu muke yi a duniya. Allah yana cewa kullu nafsin za'iqatil mauti ‘yan uwa yana nufin dukkan mai rai wata rana zai zamto gawa. Dole na je ke maki je kai maka je babu tsayawa mai muka tara mutunawa kafin ta zo duk mu shirya mai muka shirya wa mutuwa hutu muke yi a duniya babu gudu in har ta zo ba makawa sai mun mutu wani ta zo masa yana ta wasa wani ta zo yana karatu wani ta zo masa yana ta sallah wani ta zo yana rubutu idan ta zo babu jinkiri dole mu je wayo duniya idan ta zo dole ne ka je ka bar waɗansu a duniya ba ta da tabbas gidan aro ce dangi mu lura da duniya ba ta da komai cikinta ‘yan uwa sai ruɗu da hayaniya in ka biye ta za ta biye ka ƙarshe ta bar ka cikin wuya dangi mu lura da duniya don babu komai a duniya dangi mu lura da duniya don bata da tabbas gaba ɗaya ko ina kaje in ta taho lahira dole ne kaje aina ma kuntum in ji Allah ko ina ne idan kaje mutuwa in dai har ta zo ba makawa sai kaje rabbi tawaffana musliman ya rabbi ya wahadaniya rabbi tawaffana musliman ilahiya wahadaniya in ta kamar ka dukiya ce sai ka tuno ƙaruna in ko da mulki kake ta doro sai ka tuno fir'auna gata da jin daɗi bai hana ka kaje ku gane dangina tunda ma'aikinmu ya yi wafati muku suwaye a duniya manzon magatanmu ya yi wafati to musu waye a duniya kuncin talauci ba ta bari da damuwa in ka tunawa yaro da yarinya ba bari take ba har ma budurwa har da samari in kun tuna har tsoho har da tsohuwa ba ta bari ko mace ce ko namiji duka bai ɗaya ba ta bari ko namiji ko da mace ce kun ji bai ɗaya to mai yasa za mu ƙaunace ta bayan mu ba mu yin zama yau ni ta zo ko gobe zancen ka har an yi an gama mu ringa lura da duniya sannan mu daina fariya mai haƙuri a duniya ƙarshe za mu ci moriya mai haƙuri fa a duniya don ƙarshe za mu ci moriya ni ne Muhammad daga Muhammad Kolopatiskum nake zaune koko ka ce mini Abu Aisha wannan ma duk sunan ne har kolo in ka kira ni zan amsa ai suna ne dan makarantar Fathur Rahman cikin Fatiskum Najeriya
a makarantar Fathur Rahman garin Potiskum, Najeriya. Roƙon da ni nai a gare ka shine ka sami dacewa, ka ɗauki ranmu cikin aminci ranar nan da za mu macewa. Sannan ka gafartawa abokina Musa kuma ɗan uwa, wato Alhaji nake nufi shine ya bar ni a duniya. Ina ta kukan rashin kanawa don ka bar ni a duniya, zana mace daga duniya. Sai na tafi lahira, zaki mace daga duniya. ke ma sai kin tafi lahira, Kai ma zaka mace daga duniya. kai ma sai ka tafi lahira, Za ku mace daga duniya. kuma sai kun tafi lahira, Za su mace daga duniya. kowa sai ya tafi lahira. Za mu mace daga duniya, kowa sai ya tafi lahira. Za mu mace daga duniya, kowa sai ya tafi lahira. Za mu mace daga duniya.